To, 'yan uwana musulmi na faɗin duniya baki ɗaya muna ɗauke da asirin raba saurayi da budurwa. Ina wanda suke son mace da gaske, ina wanda kuke son mata da gaske, wanda ku kanku kuna son ku aure su kuma suna kula samari kuma wanda ba kwa son suna kula wannan samarin ko kuma ina iyaye wanda yaran su mata suke yawan kula samari su kuma ba sa son haka. Ina mutumin da yake son ya raba saurayi da budurwa ya faga wani gingime mai mashahurin ƙasurgumin asiri daga wannan gida daga wannan shahararren gida na mai albarka da Malam TV. Wannan asiri ne na raba saurayi da budurwa yanzu ka raba su yanzu ka raba wannan ƙaunar ko sun shekara 10 tare. Ko sun shekara 50 tare wannan asiri kai wanda ka buga wannan asiri sun raba har abada. Da assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna kawo fata alheri kamar da ake mana fata alheri da ƙasashe daban-daban, jahohi daban-daban, mutane daban-daban suke da musu saka ma'aika wanda suke tura mana saƙonni ta waya, wanda suke biyo mu ta WhatsApp da mu ƙarin bayani tun shekarar biyu kamar da kuka saba bibiya wannan shafi na mai albarka wato ɗan Malam TV. Yau muna ɗauke da zazzafan asirin mu na raba soyayya, na raba saurayi da budurwa. Wannan iya raba saurayi da budurwa yake aiki wannan asiri namu na yau. Insha Allah yau wace rana yau Litinin. Yau muna ɗauke da wannan gingimin mashahurin ƙasurgumin asirin nan na raba soyayya nan take cikin sauƙi. Nan take za ku raba su.